Barkan ku da zuwa channel namu wato Smart Five TV na yaja kar ku manta ku suburbada wannan subscribe yau mun ga muku sabon video na cikin mutunci waka Maddox wanda ya feature Mr. Flo Collection wato cikin mutunci yanzu haka wato Maddox ya shirya sosai ya cikin shooting video sa a cikin mutunci yanda ya kira fofoto suna shooting video tare amma idan kuka kalla wannan video mai mutukar daukan hankali ne domin Maddox ya karo wulakanci kar ku manta ku suburbada mana subscribe ku like ku comment wato mun fara kawo muku BTR ne na million BTR shi ne wato ne mun fara tawa anan muna tafa muku da sabon labari yanda zamu kawo muku sabon rahoton da cewa Mr. 442 ya dawo yawo da security inda yana so nuna a duniya cewa shi ma kudin sun san tabani cikin mutunci an sa cikin mutunci din ci cikin mutunci mutunci cikin mutunci in yi hukunci mata hukunci ba sassauci ba wani sassauci ba adalci mai da wukar mu gani ko zaro mu gani wannan BTR din wato before the release din cikin mutunci ku subscribe